idan mutum ya yi ma annabi salati so 20 a rana, 10 da yamma, 10 da safe, 10 da yamma, aka ce ceton annabi ya tabbata gare shi. Idan ya yi so 100, to kuwa za a biya mai bukata guda 100, 70 a lahira, 30 a nan duniya, saboda lahira ta fi ma duniya. 70 a can, 30 a nan. Idan ko kana yin 1000, to ba za ka mutu ba sai an nuna ma wurin ka zaman ka aljanna. To amma shaidan ya bari bayan ya san haka? Saboda haka babban abu ne, sannan kuma gashi idan kana yin kuma Allah zai ma, wannan shi ya fi ma kowane girma. To shi Allah in kai ɗaya, shi kuma ya ma 10. To salatin Allah kuma guda ɗaya da zai ma bawan shi ya fi a ba mutum duk duniya da abin da ke cikin duniya guda ɗaya, to kuma 10 za a yi ma. Saboda haka idan ka ga baka yin salatin annabi, ko kika ga baka yawan salatin annabi, alama ce ta rashin rabo.